Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malamin yana nan. Barka da biyu. Ya aiki. Ya gari. Wata ne nan ne dan abin na wasa. Damuna ya shigo? Wallahi damuna ya shiga. Me labarin? To, labarin ga nan ne abin da ka siya. Dan Audu, kayan nan na nesa ne ko na kusa? Wannan kayan na nesa ne. Na nesa ne? Na nesa ne. Ka san saboda halin rayuwa. Saboda aiki. To, tabbas. To nawa ne aka yanke mata? To ai ba a yanke mata kuɗi ba. Kai ne za ka yi magana. Nawa kake ganin za ka iya siye? Nan baka da kabakwai. Kuwa. Hai. Nan ta wuce da kabakwai. A halin rayuwa na yanzu. Me dai kun ka bari jaka 20? Jaka 7 ba? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wallahi. Lafiya da ganka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tun daga shan gida nike. Na duba wata akuya jiya na siyo a kasuwan tudu. Kuma na neme ta ban ganta ba, kuma ashe sabuwan akuya aiki yoki ba a sa ki a garke ba, kuma ashe an neme ki a rasa. Kai akuya mata kara ne, kana akuya ne. Akuyan nawa yar farashe yar madaidaiciya yar sagara haka. Jiya na siyo ta a kasuwan tudu, jaka 30 na siye ta, amma kuma yanzu dai da safe ban ganta ba. To mu dai muna nan gurin. Mun ga dan Audu ya zo ya wuce da farar akuya. Dan Audu kuka ganshi da farar akuya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waki Allah. An ga dan Audu da farar akuya na ta halaka. Akuyan ka ba ta halaka ba. Ba ta halaka ba. To ya za ku yi ku taimake ni? Mu yanzu za mu iya zuwa mu je mu an san ma akuyan ka. Amma nawa za ka ba mu? Kan duba kwa idan Allah ba sai na ba ku wani abu? Barakin banza yanzu. Ka ba mu jaka 2 mu je mu an sama. Jaka 2? Ba na ba ku jaka 1 ba a taimaka. In dai kana son akuyan ka, yanzu kafin ya je ya sai da ita, akuyan nan ba yau ba ta kwana ba. Kuma ba haka ne. Sai dai mu je ka ba mu jaka 2 in an so a baka akuyan ka kuma da ita. Shikenan ya zan yi muye da ta hallaka shikenan dan na san Audi ba za ta kwana a hannun shi ba yau. Dama an she mai karfi sai Allah ya isa. To, na Audi. Akwai nan ka bar ta jaka 7. Ita ne nan wanzawa. Ita afiyan nan. Sarkin fawa. Ai dama na kawo maka. Na kawo maka sarkin fawa ne. Allah sarki yan arewa, Allah sarki yan arewa, Allah sarki.